Daga naku mai kawo muku zafafan fina-finai a yau muna tafa muku da fim din kamfanin Algaita wa Shumi suna zazzafan Dakari. Wayannan fina-finai ne manya-manya da suka fita. Ga duk wanda ke da sha'awar kallon ɗaya daga cikin waɗannan bidiyon ko kuma gabaki ɗaya kamar yadda aka saba ga lambar waya muna a jikin wannan bidiyo kai tsaye sai ku ɗauka ku yi mana magana domin ita ce hanyar da za ta kawo ku gare mu kuma mu tura muku kowanne kalar bidiyo da kuke da bukata. Waɗannan su ne shahararrun fitattun fina-finai da kamfanin Sultan Film Factory a wannan satin ma har da Algaita muke tafa muku fim ne mai matakar kyau ko fina-finai ne masu matakar kyau da ba ku ji daɗin su kwarai da gaske. Ga su nan iya kallon ku sai wanda kuke so ku zaɓa sai wanda kuke so ku kalla. Dan haka ga duk wanda ya ga bidiyon da ya burge shi ko ɗaya daga cikin waɗannan gabaki ɗayan su muna da su a yanzu haka available ga duk wanda yake da sha'awar kallon su gabaki ɗaya ko ɗaya daga cikin su ko kuma sha'awar inda muke tattara fina-finai shi ma a saka shi a wannan tsarin to ga lambar waya nan dai a jikin wannan bidiyo kai tsaye sai ku tuntube mu ku yi mana magana domin ku rika gwangwajewa da fina-finai masu matakar kyau kuma zafafa sababi da zarar sun fito ga fim din Pawan Kalyan ga kuma fim din wannan star din fina-finai ne masu matakar kyau kwarai da gaske kada ku manta da subscribe din wannan channel tamu domin a rika sanar da ku shirye-shiryen mu da zarar mun dora sannan kada ku manta ku dauki lambar wayar mu idan kuna da sha'awar kallon fina-finan nan kai tsaye ku tuntube mu ku yi mana magana mu kuma za mu tura muku su a duk faɗin duniya a kuwa ina kuke sai ma da ku a zafafan bidiyo na gaba.